Ga wani ya batan bakatan tan ya saki reshe ya kama ganye. Ga wani ya batan bakatan tan ya saki reshe ya kama ganye. Ungul me kike da ashana ya saki reshe ya kama ganye. Ban Allah ya haka. To ko arne ne kai? Ai ko arne suna yin sallama. Sukan ce excuse me. Kawai ka zo gandar ka ɗauki dukiyar mutane ka kunna ka samu ta wuta. Salamu alaikum. Wanda ba wani salamu alaikum. Da sallama ka zo? Okay. Ha? Haka da mu. Iskancin nan mun je Lagos shekara ta kusan 40 a Lagos kasan karkashin gada. Mace mutum in yi gaba ni ba wani aiki ne a guri na abin nan ba. Allah bai. Dan girman Allah, Allah baka hakuri. Billahi allazi tambura ban taɓa wuce ba. Da ya hawo mota in wuce tambura wallahi ban taɓa yi ba. Bari ta na ta fita ko labarin nake ji wallahi. Allah baka hakuri da Muhammadu Rasulullahi. Yanzu salamu alaikum salamu. Yalla bai. Ka yadda musulmi ne? Ana wallahi musulmi ne kai. Da ji wallahi. To kwantar da hankali. To alhamdulillah masha Allah. Ba wani abu kai mun. To madalla. Na zo rumfarka ne. To saboda kasa in tsare. To akwai wani mai laifi da nake nema. To yauwa. So shine nake son ka bani haɗin kai amma kai ba. Allah maka albarka. Allah muku albarka. Ai kuna aiki. Wallahi daga can suke. To madalla. Samun daidai nake da shi billahi allazi la ilaha illa huwa na gaya masa ko gobe da yake in ya sake mu an karkar na Allah rabu da ni yana matsa sai na ce masa in kai saka ta a ce mun dan sanda ne kai gobe da yake ne kai masa to karewar ka bar taba ne an kare na riga na fasata na shaki iska an karuna bar taba shi ba shi faɗa man a bar shi faɗa an kare ba shi faɗa ka je ka gaya masa cewa zan zo in karɓi ragowar a gurin sa dan Allah sake kuma ka shigo kware kwa ni yan sana'a ta wiwi a bayyana take wa mun ta bayyana lahu kware kuwa a bayyana zan dinga katan ina mutanen baka da zuwa kenan wannan musulmi ba ku iya lisar da bakin ku ba sai ka bi ku a gidan rediyo ita kan zai yi balan-balanci da aka hura Allah ya taimake ni cikin ikonsa kuma sai aka zuba mata hakura irin na dabbobi a gati. Waje ka nuna min wajen. Mu tafi da mahaifi ne. Waye mahaifin naka ni ne mahaifin naka ni ne ga ni ban zai fi ba. Baban karke mun haka. Wallahi baba yan baka ni ban san ka ba. Hannunka baya riɓe a ƙarfi. Yare. Kaje ku da ta tsasi